mamaki na akan kayan sallah yau tun yaushe fi sabilillahi wannan tana ta bi na fi sabilillahi wasu wallahi tallahi in haka ne sai in bar garin nan na rantsi da Allah na yi na azumin nan a ce wanda ya masa na yi billahi wallahi har ka ban ji nake mutum yar nan Samira ma me faru kuma da Samira kayan sallah ka duba dai na yi na azumi ban huta ba wannan layin ma ba za ta banni sai ka ce dole kamar bashi ka ce dirgi daya alƙura muna da yanzu wai ina mutum gari ma nake shi ba abu da Allah kala ɗaya ban yi wa kaina ba wannan mahariya yau shehu na zo karɓan ɗinkin sallah na da kamun alƙawari yau kwana uku ina ta kiran wayan ka baka daga me yake faruwa ne yake me kuma ɗinkin sallah yanzu haka lalata yake tun zuwa na ba magana ba to sai yau ko hajji da umra ke sai na jira shi ya gama ya bani ɗinki na tafi to ki saurara mana shehu bawan Allah ne yanzu haka yana lazumi ne bai ma gama ba saboda yanzu aka kinga hidima ni ma za ka budurwa ta assalamu alaikum mutumina na ganku anan charko kuna tsaye kamar abun nan me karambani ka saurara dinki na kira shi a waya ya daga na ta ba kiran da ban mai ba a waya ya kama ya daga ni ma za ka budurwa ta wai na mata kala biyar shi na shi ne da ke kuma yanzu na lazumi ka san yau ana gaba to ai dukkan wanda ya ce ai ni ma zai kwana na uku bana kwana a gida na mata igiya